Direbobin na adaidaita sau wanda aka fi sun da 'yan Keke Napep a nan jihar Adamawa na shirin yin yajin aikin gama gari na kwana biyu sakamakon wani abu da suka kira rashin adalci wanda suke zargin hukumar kare hadura na ƙasa wato FRSC a takaice tare da shugabannin kungiyoyin nasu na batun kowane direban Keke Napep zai yi takardar lasisin tugi akan kuɗi naira 4,100. Abubakar Aliyu da Abubakar Hassan na ɗaya daga cikin matuƙa Keke Napep da ke birnin Yola. Ba mu amince abin da aka sa mana kan cewa yanka dirabin lasi 4,500 sai stika na local government 1,500. To ina za mu fita da 5,500? Su shugabannin gaba gida yauce suka tara mu sun yi mitin da mu har sun gaya mana kan cewa za a ma ba mu an ba da dama mu yanka driving license. Wani shugaba ne wani shaman ne ya neme mu yi mitin da su aka mun amince kan za a yanka. Amma 4,500 driving license kudin abun stika na local government 1,500 ba mai macin zai yi ba kai mai tuka keke. Abubuwa ne wayanda ba su kamata ba an mana su wayanda bai dace a yi su ba, ya kamata a mana adalci mu 'yan Keke Napep mu ma 'yan Najeriya ne. An sa mana dokan da ya mana tsada just kuma an sa 2 weeks ya yi kaɗan, ya kamata a sa mana ya kai 2 months or 3 months kudin ya yi yawa. Mu a kungiyance da suke mai da martani shugabannin kungiyoyin matuƙa Keke Napep a nan jihar Adamawa Abdullahi Haruna wakili tare da takwaransa Comrade Bashiru Muhammad sun ci yajin aikin da membobin nasu ke shirin yi ba da sanin su za a yi ba kuma ba sa goyon bayan hakan, inda suke kira da membobin nasu da su nesanta kansu da wannan yajin aiki. Wato gaskiya mu a kungiyance ba mu san wayana ba mu goyi bayan su ba, wannan shekara mu wurin nan don mu harin magoya bayan mu hankali a kai akan cewa wannan abu kungiya ba ta goyon baya kuma babu hannunta a ciki. Mu mutane ne masu bin doka da ka'ida, muna ba da shara duk dan Keke Napep mai rijista da kungiyar mu yana da matsala ya zo ya same mu ko ina ne hakki mu ne mu shiga masa mu je mu nema masa hakkinsa akan abin da ya kulle mishi kai. Don road safety sun kira mu lasisi kuma gwamnatin tarayya ne gaskiya ba gwamnatin jiha ba ne. Kamar da ka gani haka muka gani ba tare da sanin kungiya ba, sannan kuma muna jan hankalinsu kana da dama idan kana da korafi ka rubuta shi a rubuce, kana da dama ka yi shi through media, kana da dama ka sanar da kungiyanka, kana da dama ka ajiye mashinka a gida ba za ka fito ba, amma fa ba ka da dama ka fito kan hanya ka hana wanda zai yi aiki. So muna jan hankalin duk wanda yake da wannan manufa ya ajiye mashin shi a gida in ba zai aiki ba babu dole, amma dole ya bar wanda yake da niyan aiki, wanda ya san mutuncin sana'an, ya san mutuncin al'umma, mai zaman lafiya, mai inganta sana'a ya aikin shi. Sati biyu da suka wuce ne hukumar kare hadura na ƙasa FRSC ta sanar da fara yin katin lasisin tugi ga 'yan adaidaita sahun. Abin jira a gani dai shine koya lamarin zai kasance a gobe Litinin.